shi ya saka na taso na tauni, in na san da na zo za ka kula ni, cutar san kake da ɗarata ni, in na buga ni kuma da rauni. Ina mafita, ina mafita, ina mafita, al'ummata ina mafita, ina mafita, ina mafita. Jama'a masu kallon mu da sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da shigowa cikin wannan shiri namu mai suna ina mafita. Shirin ina mafita shiri ne da zai dinga kawo muku tattaunawa da 'yan siyasa, harkokin rayuwa, kiwon lafiya da kuma jarumai a ɓangarori daban-daban. Sunana Nafi'at Zakariya'u wanda kuka fi sani da Dr. Naf. Ni ne zan gabatar da shirin ina mafita. A yau muna tare da babban baƙonmu matashin sha'irin nan sayyadi muhsin nurun nabi Jos. Barka da shigowa cikin wannan shirin sayyadi. Sayyadi, masu kallo za su so sanin ɗan takaitaccen tarihinka. Shin wane ne muhsin nurun nabi? A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Salatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa nabiyina wa habibina wa shafiina wa maulana Muhammad al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaq nasrul haqqi bil haqqi wal hadi ila siratil mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi qidarul azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Da farko sunana Muhsin Alhaji Shehu Nurun Nabi. An haife ni a jihar Filato cikin garin Jos. Na tashi na girma a layin siya gwamna. Na fara karatuna na addini a makarantar allo, makarantar Malam Kawu a layin Lasisi. Daga nan kuma na wuce Tafizul Qur'an a makarantar Sheikh Haris Kakakin Faida Monidu. Daga nan kuma wannan karatu ya tsaya, aka shiga kuma na zaure kamar yadda magabata suka ɗaura mu a kai. Abin da ya shafi na boko kuma na zamani, na yi primary school dina a Pan Private Angorogo Jos, wuce secondary school a GSS Township Jos. A nan dai karatun boko ya tsaya, insha Allah. Oh, masha Allah, Sayyidi, me baka sha'awa shigowa cikin fage na yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam? Na'am, alhamdulillah. Babban abin da ya bani sha'awa ita ce soyayya ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan kasantuwar ni dan abun ne, na taso cikin abun ne, saboda cikin sunana za a ji na ambaci Alhaji Shehu Nurun Nabi. Sha'iri ne babban da suke daga cikin iyayenmu na cikin garin Jos. To na taso ba abin da nake saurara, ba abin da nake ji ko da yaushe illa yaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan abin shine abin da ya bani sha'awa na dauki harka. Alhamdulillah. Kai dan gado ne kenan sayyidi. Sai insha Allah. Da kake yabo tun lokacin da ka shigo fage ake damawa da kai, wasu irin nasarori ka samu a bangaren yabo? Alhamdulillah, an samu nasarar da ake so, wanda ita aka fi bukata a koda yaushe. Shine saƙon kai inda kake so ya kai. Ko da yaushe abin da muke faɗa, muna faɗar annabi ne sallallahu alaihi wasallam, saboda zukatan mutane su karɓi abin kuma su ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba ko da yaushe saƙon da yake iso mu ga masoya shine ana jin yabon kuma ana jin annabi sallallahu alaihi wasallam. Babu nasarar da ta kai wannan, muna ta samun ta kuma har ila yau dai a cikin taki. A cikin harkar yabo har ila yau, wani abu ne aka taɓa maka mai daɗi wanda ba za ka taɓa mancewa da shi ba? Ziyarar annabi sallallahu alaihi wasallam da aka bani, madinar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shi ne. To har ila yau, wani ƙalubale ka san an ce babu wani abin da mutum zai yi ko ya sa kafa a ciki wanda babu ƙalubale, kamar wanda bature yake cewa akwai kowanne abu akwai advantage shi akwai disadvantage. To kamar wani irin ƙalubale ka fuskanta ko kuma in ce kake fuskanta? Zai iya yiwuwa ya wuce ko kuma zai iya yiwuwa ana kan kadani na fuskanta? Ƙalubale na fuskantar shi, amma ya sha bamban da na sauran mawaka ko kuma sha'irai. Ƙalubale na ba tsakanina da duniya bane da kuma mutanen da suke cikinta. Tsakanina ne da kaina, tsakanina da zuciyata.
akan abin da nake faɗa ya za a iya tabbata cewar gaskiya ne abin da nake faɗa ba ƙarya ne ba. Sannan ni masoyin annabi ne sallallahu alaihi wasallam, kuma masoya sun shaida da wannan, wanda suke nesa da ni ya za a yi su zo su tabbatar da wannan soyayyar a jikina fiye da ma abin da suke zato. Ya za a yi kuma hanyar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake kai ban sauka akan ta. Wannan shine kalubale na tsakanina da zuciyata koyaushe kuma a cikin sa. Insha Allah. A cikin kayi yabo da yawa wanda duniya ta ji, wanda kuma ka rera tun daga farko har zuwa yanzu da kake kan yin su. A cikin kasidunka wacce ce bakan damiyarka wanda ta fi soyuwa a zuciyarka? Duka kasidun da na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ina son su kuma ina jin daɗin su sosai, sai dai bakan damiya wanda ta fi soyuwa a zukatan mutane da dama ita ce a yanzu wanda ake tafiya, ita ce annabi mun tuba. Kuma su yara su so kaɗan raida musu kaɗan su ji. Bismillahir Rahmanir Rahim. Shi ya saka na taso na tauni, in na san da na zo za ka kula ni, cutar san kake da darata ni, na buga ni kuma da rauni, zinubai sun yawa sun zan mini kaya, garin sun yi nauyi na gaza wuya, daga na fara yin gaba sai na yi baya, tafiyar ta ki kai ni na kai hanya, sai na yunkuro na kusa in kawo, sai na ga kayi nisa ni na dawo, a kewar kana ta yi mun ciwo, in san yaushe warakar za ta tauwa, sabuwar yawa kan halayena, ya gama zuciyar ga kewar raina, suna ta cinye aikina, ban yi duma ga ku da ya kai in kaiwa. Masha Allah. Gaskiya wata kasida tana rasa zuciyar duk mai saurare, saboda kana magana ne da ruhi a cikin gangan jiki. Masha Allah. To jama'a masu kallon mu a dakace mu. Ina mafita. To jama'a barkanmu da dawowa cikin shirin namu na yau. Sai dai akwai sha'irai matasa wanda suke da burin zama kamar kai, wasu ma har fiye da kai, amma suna samun matsaloli kamar in terms of recording. Ka san abu ne na kuɗi, duk abin da za a yi sai an je an yi recording, an shiga studio an rera, so kamar financial problem, suna samun matsaloli na kuɗi. Misali akwai wani hanya da za a iya bi a magance ko kuma a kawo musu sauki akan haka? Misali ko wani shawari da za su bi, ko kana da wata mafita da za ka ba su wanda za su bi su samu mafita akan haka? To mafitar da guda ɗaya ce, wanda bai wuce mutum ya dauki abin da yake yi da gaske. Ana shan fama gaskiya, sannan mu ma mun sha. To kar mutum ya zauna ya believe da wani, kar ka ji cewa wane zai maka ko zai ɗauki nauyin aikinka. Abin da kake da shi ko kuma kake samu duk kankantansa, to in dai kana son abin da gaske, to ka dinga ajiye shi, ko da a ce za ka shekara 2 ne kamun ka je studio, ka dinga ajiye shi duk kankantar shi har lokacin da zai taru. Saboda ni ma an yi haka a kaina a lokacin da na fara yaban annabi sallallahu alaihi wasallam. Na rubuta kasidu da dama, na rubuta su suna ajiye, da na karanta wa mahaifina. Lokacin da ina school ne, ban fahimci cewar ana so in gama school din bane sai yanzu da na yi hankali. Ba a bani dama ba je, a lokacin ina tara kuɗi na, wanda ina dan je shago na dawo kuɗin bai taka kara ya karya ba, zan ajiye shi, gobe ina zo in ajiye, ya kai tsawon lokaci kaza, na zo na fito da shi na ce gashi. To lokacin kuma na gama school din, dama ina shekara ta ƙarshe, na fito da shi na ce gashi na haɗa kaza, ina so na je studio. Sai mahaifin mu yake ce min dama sun yi magana da mahaifiyata, ya kamata ko da ce guda ɗaya ce a kai na je na fara buga. Za abin da za a yi kuɗin da na tara ɗin rike kuɗi na aji, in tafi wurin kaza, in je in ce in ji shi ya min kiɗa ya yi kaza. To ka gani gashi dai ina da abin a gida,
ina da kuma damar da zan iya tambaya in ce a kai ni studio in je in yi kaza. To amma kuma ban believe da wannan abin ba, saboda lokacin da ka rasa wanda yake yi maka to za ka sha wahala. Sai ya zama na cewar ina tarawa ba amma sani ba lokacin da ya kai wani abu na fito da shi na ce gashi. Gaskiya ne. To sayyadi, akwai mutane da dama da suke magana akan cewa suke ganin shi ɗan tijjaniya akan mushriki. Me za ka ce akan wa'innan mutanen? To suna kan kuskure, wanda akwai waɗanda suke saka rigar mu, suke fitowa suke yin abin da ba shi ne nama ba. Amma idan har mutum zai mu'amalantu da wanda yake asalin ɗan tijjaniyar, wanda yake aiki tijjaniya, ita bata wuce abu biyu ba. Lazimi ne, wazifa da zikirin juma'a. Wannan shine kawai, la ilaha illallah, salatul fati, sai istighfari, salatul fati, la ilaha illallah. Wannan shine tijjaniya. To duk wanda ya sauka akan wannan tsarin to ba dan tijjaniya bane. To wannan abun kuma la ilaha illallah ba za a hada ta da shirka ba. Na ga ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, an gama komai. Kayi imani da Allah, kayi imani da manzo Allah. To waɗanda ba su fahimci abun bane, ko kuma waɗanda suke saka rigar mu suke yin abun da bai kamata ba, wanda kuma su ba yan cikin mu bane. Insha Allah. Kamar inda mutane masu kallo da kowa ya san ka ga ka matashi, kuma saurayi mai jini a jiki, na san rai akwai ta da buri. Wasu irin buri kake da shi kake so ka cimma a nan gaba? Babban buri na shine kuma abin da Allah yake ta mun koyo shi, ta gani na a masoyin annabi, ko da a ce kabiri dan ya ganni kawai ya ji manzo Allah a ruhinsa. Wanda ba musulmi ba, in ya ganni kawai ya ji manzo Allah a ruhinsa, ya gane cewa da gaske akwai annaba a jikina. To wannan burin nake so cimma, kuma alhamdulillah akai ake tafiya. Insha Allah. Bani da burin da ya wuce. Gaskiya ne, to Allah ya cika mana gabaki daya. Daga ƙarshe sayyadi, wani kira da ka yi wa matasa? Ka san rayuwa, in an ce za ka ji ko a fagen ina ne za ka ji ana cewa matasa a fagen siyasa, matasa, saboda su ne ginshiki, su ne komai youth ba. Wani kira za ka yi musu a fagenka a matsayinka na masoyin shugaba sallallahu alaihi wasallam? Kiran da zan musu, wannan an yi magana ne akan waɗanda suke addini na, ko kuma matasa da baki wanda suke addinin ka. Kiran da zan musu shine hanya ɗaya, kai a riƙe Allah da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wani abu da ya zama na ba shi ba kare. In ka riƙe Allah da manzo Allah, duk abin da manzo Allah ya zo da shi to ka karɓe shi. Idan har manzo Allah ya ce a kan kai, to ina ganin wannan rayuwa za ta yi kyau da wannan abu, insha Allah. Akwai kuma mun shiga wani zamani yanzu, zamanin da ya zama na mu ne masu ƙarfi, matasa youth kenan, amma kuma da ka ga ana wasa da ibada ba kamar shekarun baya ba. Shin menene ya kawo wannan irin matsalar a tunaninka? Ya kawo rashin mai da hankali akan addini. Za ka ga an kira sallah, ka ga matashi yana zaune, wanda da ba haka ban. Za ka ga a lokacin da za ka ga yara ƙanana ba ku ji an kira sallah ba. Yanzu kuma mutum ya kai shekarun girma, ya kai ya faɗa ma wani maye, amma sai ka ga shi yana zaune. Shin me kake tunani ya kawo irin wannan haka, kamar gurɓacewan rashin yin ibada a cikin society ɗin? Na farko akwai rashin karatu. Rashin karatu shi ke fara haifarwa, saboda na farko mutum bai je ya ji hukuncin kaza ba, in baka yi kaza ba ma ya kaza. Misali, bai yi karatu ba, bai san wannan abun in na yi daidai ba ne, in ban yi daidai ba ne. To ya zama na cewa babu abin da aka sani ban da zaman daba, zauna a yi hirar kaza, a yi. Sannan kuma rashin bin abin da Allah ya zo da shi, abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, kamar maganar da muka yi a baya, shine dai rashin karatu. To inda a ce matasa za su dage su yi karatu, to duk waɗannan abubuwan ba zai zo ya zama mana damuwa a cikin society mu. Wannan shine rashin karatu ne gaskiya. Daga ƙarshe wani kira za ka yi ma masoyanka
na faɗin duniya gabaki ɗaya. Muna kiran masoyanmu masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ƙara rike annabi a su annabi Muhammad da gaske. Sallallahu alaihi wasallam. So jama'a masu kallon mu da sauraron mu, a nan ne muka kawo ƙarshen shiri nawa na yau, wanda za ku dinga samun shirye-shiryen mu akan YouTube channel ɗinmu mai suna Ina Mafita, da kuma social media handles ɗinmu kamar Facebook, Twitter, Instagram da TikTok. Ku kasance tare da mu. Ina mafita, ina mafita, ina mafita, al'ummata ina mafita, ina mafita, ina mafita.